Yau barkanmu da warhaka, ni ne naku MK Crypto Hub. So yau zan nuna mana yadda za mu yi participating a airdrop na KCS ɗin nan wanda kukan suke backing, kuma ana kyautata zaton zai abin alheri. Saura kuma kwana ina ga ɗaya ko awanni ne ya rage a tsaya. Da farko za ka shiga link na farko da zan bayar, which is wannan kenan. Sai kai copying, sai ka zo browser naka sai kai pasting. Sai kai pasting nashi. Ka tabbatar wanka yana desktop site don ya fi daɗin amfani. Dan jira a buɗe. So the first place zai shiga sai nuna ma haka, sai ka danna connect wallet. Saura awa 17 a gama. Gashi nan kamar yadda suka rubuta nan. So za ka danna connect. Sai kai typing na password naka kai unlocking na wallet naka. Sorry. Sai kai choosing wallet kai connect. Yawa sai yanzu zai ce mai adin na network nasu. Suna da blockchain nasu na kansu. Shine wannan KCC mainnet network. So sai kai adin. Ka danna approve ɗin nan sai kai adin. Yawa sai kai switch network zuwa wannan blockchain nasu ɗin. Network nasu na KCC mainnet. So sai kuma koma cikin wannan namu. So a cikin website ɗin. So yanzu zai pumping na kai connecting ka referral code naka. Wato gashi ya pumping na kai claiming na referral naka. So sai ka danna a confirm ɗin nan. Wannan wajen confirm ɗin sai ka danna. Zai yi signing na network. So wanda jiya muka yi class nasu suna complain baya, sai ya sign na network nan zai yi. Dole zai kawo sign in. Ka tabbatar yana desktop browser kafin ka yi. Sai ka danna sign in na network. Sai ka koma. Okay. Zai ɗauke da kanshi. In bai yi ba ka ƙara dannawa sai ka ƙara komawa ka danna sign in. So yana approving zai ɗauke. Yauwa gashi na ya ɗauke sai ka shiga ka verify. So za mu yi authorize na Twitter mu. Sai ka danna kan authorize nan. So ka danna ka authorize na Twitter ka. Okay. Ya authorize. Bari kuma yanzu zai ɗauka insha Allah. Dan jira shi. Haka yake yi throughout. Yana ɗan rirriƙewa. Baya sakewa da wuri in ka yi connecting na Twitter. Haka. Amma kafin nan bari mu je next step kafin yayi. So za ka je kai copying second link which is first net link sai kai copying. Ka zo browser naka sai ka buɗe second tab. Misali haka. Misali sai mu buɗe second tab. Sai mu yi tapping na browser namu. Yawa. Sai kai login na Twitter ka. Sai kai authorize na shi shima. Sai kai confirm you are not a robot. Motorcycle. Machine kenan. Sai kai verify. Sai ka koma cikin naɗin nan. Ka je kan wallet naka kai copy na wallet naka. Ga inda ka rubuta copy. Gashi nan copy. Yawa.
So kun kalla yanzu ya kama. Bashir gashi nan ya riga ya kama. Har sun bamu token na referral namu. Gashi nan ya kama. Sai ka koma cikin yanda za mu yi requesting for set ɗin, sai mu paste na wallet address haka kamar haka. Sai mu danna kan request. Yawwa, kun kalla claim successful. So ɗaya zai yi ko ka ƙara yi bari yi ba saboda asalin token ne, mainnet one ɗin ne. Sai ka koma cikin wannan ɗin. Sai ka taɓa kan inda aka rubuta token. Gashi nan a sama inda aka rubuta token sai ka danna kai. Okay. To za ka yi minting ne. Wannan duk an gama minting ga wanda wasu suka rage ba a gama minting ɗin ba. KCAI da kuma BTC sai ka danna kan mint. Na kai confirming transaction naka. Okay, ya kai sai kai confirming transaction naka. Yawwa, sai ka danna confirm transaction. Sai mu koma cikin website nasu ɗin. Yawwa, ga wani ɗaya ma a ƙasa BTC. Bari mu danna mint. Sai kai confirming shi ma. Sai ka ƙara komawa akwai ɗaya hope. Gashi nan hope na shi ma kai minting. Amma ko ɗaya kai ma is okay. Ba compulsory bane sai ka yi duka uku. So ko ɗaya ma ka yi ba sai ka ba kanka wahala ka yi duka ba. Kawai dai in kana time in ko ka yi duka ɗin. Maybe zai yi amfani. Kai confirm transaction. Sai mu koma zuwa cikin wallet ɗin. Yawwa, yanzu in kai haka ka gama da testnet ɗin nan sai ka koma. Yawwa, yanzu haka ka gama testnet ɗin nan sai kai copy referral link haka sai ka referral na mutanen ka na so saboda in kai referral na mutane za su ƙara ma token ɗin da za a bayar ɗin. Ga referral code naka, ga referral link naka sai kai copy ka dinga sharing. In kai haka ka gama testnet na KCS ɗin nan. Masha Allah. Kar a manta mana liking, sharing da subscribes. Thank you. Assalamu alaikum.